Fa mai sauraro cikakken bidiyon kai Ummi Rahab cikin ɗakin ta wato matar Lilin Baba. To mai sauraro barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Kamar dai kullun yadda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV ta saba kawo muku zafafan labarai, to yau ma wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star ta leko wani zazzafin bidiyo ne na kai Ummi Rahab cikin ɗakin ta, yayin da muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. To amma kafin mu je ga labarin kai tsaye, barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. To mai sauraro, idan Allah muna da bukata guda daya zuwa gare ka, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alama kararrawa dan samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Dan a ta haka ne, idan ka danna subscribe kuma ka danna alama kararrawa zaka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To mai sauraro, bari tattake in harba ku zuwa ga ma'aikatan mu domin samun wannan zazzafin bidiyo daga wannan chat mai albarka mai suna Arewa TV Star. To amma kafin mu je ga labarin kai, ga wannan abu dan kadan da ya faru a cikin wannan batu na kai Ummi Rahab cikin ɗakin ta. To bayan an yi biki cikin koshin lafiya, kowa ya tarwatse, an hada ta an kai ta cikin ɗakin mijinta, yayin da tana ta kuka har da share hawaye cikin bakin ciki rabuwa da iyalanta. To mai sauraro, muna tare da cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV Star. To amma mai sauraro, ku dan jira mu domin samun wannan cikakken bidiyon yanzu mun gode.